Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki, sarki mai adalci, sarki mawadaci, sarki mai mulki mai izza. Godiya ki ƙara tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana daraja, ya ƙara mana ni'ima. Ubangiji ya ƙara mana karkashi saboda isar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wallahi summa tallahi billahi azimu, duk zuciyar da ba ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, billahi azimu, wuta ce za ta ci namanta. Wuta ce za ta ci namanta. Ina masoya ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ina masoya ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ni wallahi idan naji babu abin da yake burge ni a duniya nan idan naji mutum yana yaban manzon Allah. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan soyayyarka ba za ta gama zama cikakke soyayya ba sai ka ki kowa. Sai ka so ma'aiki fiye da kowa. Fiye da kowa, sannan ka zama cika masoyi. A hakan ma sai ka dage. Samun annabi yana da wahala matasa. Wallahi samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wahala sosai sosai. Masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, billahi azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun bakku da Allah. Mun baku da Allah domin Allah shine al-aliyu. Billahi al-azimu, mun baku da Allah. Duk abin da za ku je ku yi. Taɓa zayen ma'aiki Allah ya baka waye kai, ƙarya ne wallahi. To yan uwa, yau ma zan dai ƙare muku bayani akan dai matsaloli waɗanda suke faruwa da 'ya'ya mata. Mace mai matsalar jinnu da kake kallon sa idan ya hau kan 'ya mace sai ita safa da marwa akanta ba tare da kowa ya sani ba. Mafi yawanci yawan mutuwar aure ba kowa ne yake kawo, aljani ne. Menene yake kawo shi? Shiga ta banza. Shiga ta banza. Kin matse jiki, kin sa kayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasiyatun asiyatun. Wannan wani irin abu ne? To dai aljani ba zai faruci rayuwarki ba, baiwar Allah. Ta yi aljani ba zai faruci rayuwarki ba. Ta ya aljani ba zai farauci rayuwarki ba. Yanzu namijin da yana da wani irin abu, idan ya same ki a matsayin matar da ya ce yana so, wallahi aljani ne idan ya aure ki, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya hana. Wallahi ba za ki aure wani dan uwanki bil adama ba. Idan ya ga dama ma sai ya bari kin yi auren, kin aure dan uwanki bil adama, sai ya zo ya aure ki, sai ya tada ki rigima ke da mijin. Lokaci guda ki ga mijinki ya shigo ransa a bace, abu kaɗan faɗa, yayi ta yawan gaba da ke. Dan iska ne shine wallahi yake sawa. To ya za a magance wannan matsalar? Alqur'ani shine kawai zai magance wannan matsalar. Ni wallahi alzani duk girman sa, duk babbaken sa, duk karfin sa, dan ubansa nake ci wallahi. Kowa ya tsaya mai a duniyar nan, ubansa nake ci. Da me nake cin ubansa? Da ayar Allah. Da ayar Allah ce abin dogaro na. Qur'ani ne farin ciki na, shine jin daɗi na, shine suturata, shine abinci na, shine shana, idanuwa na, tosali, kallon alqur'ani. Shi nake dubawa na yanke hukuncin da zan mai gaba daya. Wayanda kasuwancin su ya tsaya kamar maza ko mata haka, idan ya riga ya zama da cewa kana business gaba daya, abubuwa ya jagule, wajen aiki gaba daya, al'amura babu, jama'a babu, to muna da sirrukan da muke bayarwa kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yana amsa kuma yana biyan bukata bi iznillahi ta'ala, domin Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa kwarai da gaske. Matsalar hawan jini, ulcer, ciwon ciki mai tsanani, cuta ta HIV, sikila da sauransu, cuta ta makanta ko ta hauka, bi iznillahi ta'ala ni Akarami mai nasibi ina bada magani da ayar Allah, kuma bi iznillahi ta'ala ana samun biyan bukata. Insha Allah, kar ku sake a baku labari, domin taimako ne. Duk mutumin da ya taimaka wani shi ma Allah zai taimake shi.
domin Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Ni dai ina yi dan Allah ne, baiwa ce Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa min ita a wuyana, baiwar da ba kowa yake sawa ba, to ni ba zan yi wasa da ita ba, zan tsaya tsayin daka na jajirce dan naga cewar mutane sun rabauta insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina yi muku fata alkhairi. Sadakallahu.